iri kalmomi ne waɗanda za a faɗe su, kamar yadda Abubakar ibn al-Arab ya faɗa, kalmomi ne za a shirya su a yabi wani Allah da su, wato a yabi wani gunki da su, saboda wani abu ya yiwu, ko a cuci mutum, ko a halakar da shi, ko a bannace masa, to wannan sihiri wato kafirci ne. Duk mutumin da ya kudure a ransa yarda da wani Allah har ya karanta wasu abubuwa na girmama shi, to ya zama kafiri, ya bar addinin musulunci. Shi mai sihiri, Imam Malik yana ce hukuncinsa hukuncin zindiki ne, za a kashe shi idan an san shi. Wasu malamai sun ce amma in ya tuba ya zo ya kawo kansa a gabanmu da yardansa, to sai mu karbi tubansa. Amma in aka iske shi, kashe shi za a yi. Wannan shi wannan wanda muke faɗa shi mai sihiri. Koyar da sihiri, ko kuma mutum ya koyi sihiri, sai ka koyi sihiri haramun ne. Ko da shike wasu malamai sun ce in dai za ka koye shi saboda ka kore shi, ko kuma ka ƙaryata shi, ko ka rushe shi, wato ba hana ba. Amma a taƙaice zan ce maka, in iliminka bai kai ba ka nisanci irin waɗannan abubuwa duka. Saboda haka Imam Malik da aka kawo masa Khatam Suleiman, wannan da ake yin sa haka din nan, wannan taurari aka kawo masa, yace ba zai yi amfani da ita ba. Aka tambaye shi, to wa sani ko akwai kafirci cikin ina sani ne, ya ki yin amfani da shi. Saboda haka mutum ya nisanci duk wani abu wanda bai san ma'anarsa ba a cikin larabci daga abubuwan da ake amfani da su. Kuma cikin abin da an san ma'anarsa sarai din nan, wato akwai wadata daga abin da ba san ma'anarsa ba. Sannan da kwai harufa waɗanda ya kamata mai karatun irin waɗannan littattafai na mutanen daɗin nan ya san su, da su zai iya ya warware abin da suka rubuta na talatin har ya gane menene manufofinsu. To Allah ya kiyashe mu daga duk wani abu wanda zai warware aqida, ko ya warware addini.